alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ta har kullum dai wadda kuka fi sani da Fati Slow Motion. Yau ga na yi tattaki na zo wani ƙauye, za ku ji sunan ƙauyen daga baya a baki na. Abin da yake faruwa shine wata mata ce. Kun ga ƙauyen da nake? Kun ga ƙauyen da nake? Kun ga ƙauyen da nake? Ina wani ƙauye na shigo. Wata mata ce da mijinta suke zaune, da daɗi ba daɗi, ya mata duka, ya mata duka, ya mata duka, kuma sannan ya zo ya kwashe ta cikin dare. Subhanallahi, wulaƙancin nan ya kai wulaƙanci. Maza kuna wulaƙanta mata fa, in kun so kuma kuna daraja su. Duk da biyu nan san cewa mu ma dai da halin namu. Ita waccan ba ta da kishiya, sorry. Ita waccan maƙociyar tata wai tana shiri za ta fita unguwa, sai ta kira ta a waya. Da ta kira ta a waya sai ta ce mata wai za ta zo kitso gidanta. Sai ta ce ai ni kan fita zan yi. Da ta ce ni fita zan yi, ina za ki je ni, nisa za ki? Sai ta ce mata za ta je suna ne. Ta ce to shi kenan, sai kin dawo. Sai suka yi sallama a haka. Da suka yi sallama a haka, to ita kuma wannan ita wadda ta kira ta a waya, ashe akwai target ɗin da ta yi. Ita kuma mijin nata da safe da zai fita kawai sai ce mata yayi wai za su yana azumi za ta dafa mai abinci. To za ta dafa maka abinci, ai sai ka bada kuɗin cefane. Bai bada komai a cikin gidan da za a ɗora ba, bai bada komai a gidan da za a ɗora ba, kuma ya bari ya fita haka. Shikenan sai baiwar Allah nan, duk da haka abin da ya bai bata mata rai ba, tunda dai ta riga ta saba. Sai ta ce babu komai, Allah ya tsare, Allah ya kiyaye hanya. Suka sallame da mijin nan nata, ya kama hanya ya fita. Lokacin fita suna yayi, za ta fita gidan suna. Da ta kama hanya ta tafi gidan suna, sai yar uwarta sai ta ce mata akwai numban da za ta bata. Sai ta ce a'a, ai ni kam na bar ma waya na a gida. Kin ban waya ki a gida? To amma kuma tunda ba wani nisa bane sosai, in na gama zan je in dauko. To ita yar uwan nan tata ita za ta tafi gida, sai ta takura mata. Da ta takura mata sai ta ce to bari in je in dauko wayar a gida. Shi fa mijin nan nata fa ya ce mata yana azumi. Ita kuma wannan baiwa Allah, kar ku manta ba fa wai ba ta da aure ba, tana da aure, maƙociyarsu ce. Bari ku ga wannan, ga wani gida nan inda nake a nan gefen wannan gidan, to shine ga gidan nan, gashi nan na nuna muku. Wannan gidan shine gidan. To ɗaya gidan na gaba shine ita na waccan ɗaya matar. Ta taho gida, da ta taho gida sai ta sa mukulli, tana sa mukulli a bakin kofa. Sai ta ga jam lock ya buɗe. Sai ta ce ikon Allah, kamar ban rufe kofar nan ba, a shi ma gara da Allah ma ya dawo da ni. A ranta kenan take faɗa. Sai ta buɗe gida sai ta shiga. Ta ce sai na ga bakon takalmi a bakin kofar ɗakina. Da na ga bakon takalmi a kofar ɗakina, sai abin ya ban mamaki. Sai dai na ci gaba da tafiya. Ragowar ɗakunan kuma ta ce duk a kulle suke. Shikenan sai ta shiga, kawai tana buɗe labulen ɗakin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tana buɗe ƙofa labulen ɗaki ta shiga, sai ta je ta same su akan gadonta a kwance. Wallahi
maimakon ya raya sunnar annabi Muhammad manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da matarsa, sai da maƙociyarsa, kuma maƙociyarsa ba muharramarka ba, kuma hasali ma ita wannan baiwar Allah tana da aure ita ma, shi ma yana da aure, duk hukuncin jifa ne a kansu. So amma tunda ai kaga misali za a ce ita matar tasa ce ta gansu, kuma ni na ga ƙarfin halin matar gidan nan, tsakani da Allah na ga ƙarfin halin matan gidan, kuma ta yi ƙoƙari tabbas, saboda idan da a ce mata za su kasance suna aikata kamar irin abin da matan nan ta aikata, za a samu zaman lafiya. Kuma idan ka bar wa Allah komai, Allah ya daina bari masu yanje yanzu, tun a gidan duniya Allah yanzu yake saka ma ɗan adam. Ita wannan matar da ta buɗe labulen nan ta same su a halin da suke ciki, don har ta shiga cikin ɗakin ma wallahi ba su san ta shiga ba, sai da ta zaro wayan nan tata a caji, sai sannan suka dawo hayyacinsu. Bayan sun dawo hayyacinsu, da ta kalle su ta ce wace kaza, ta kira sunanta ta ce auke ce, kawai sai ta juya, sai ta buɗe labule, sai ta ƙara fitowa. Lokacin da abinda take faɗa, lokacin da ta zo soran gidanta, a lokacin zuciyarta ta fara ayyana mata akan cewa da ta yi musu ihu unguwa kowa iji abin da ake ciki. Sai kuma ta yi wani tunani, ta ce ina da 'ya'ya da shi, zan iya tona wannan, kamar na tona ma kaina asiri ne, na kuma tona ma 'ya'yana asiri, na kuma to haka dai ta dai dinka wannan hasashe kala-kala a cikin zuciyarta. So sai na tambaye ta, to ita wannan ita kuma maƙociyarta ta shine sai take ce min to ai tun ranar ma da abin ya faru, tun ranar da abin ya faru ta yi rigima da mijinta, da ta yi rigima da mijinta shine sai ta yaji. Yau ina ji kusan kwana 3 kenan faruwan wannan labarin da nake baku. Na ce to yanzu bayan mijin naki ya fita ya dawo da daddare, to yanzu ya kuka da shi? Sai ta ce min ita har yanzu ba ta yi wannan maganan da mijinta ba. Sai na ce mata to a nan gaba ne za ki zo ku yi maganan da shi? Ta ce in an yi duniya don annabi Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ita bara ta iya tsayawa su wannan maganan da ita da mijin nan nata ba. Da na ce to ko kina da dalilin da ya sa haka? Sai ta ce dalili shine ita bata ga amfanin yin maganan ba, saboda menene, ta ina ne inda zai kare kan nasa, ta ina zai kare kan shi, bayan ba gaya mata akai ba, ita ta gani da idaninta, da idanta ta gani. To akwai wani abu da zai fito ya gaya mata akan wannan al'amarin, wanda cewan harshe yana da yadda zai yi a ce yau ya buɗe baki yana kare kansa? Babu. Da idanta ta gani, ba gaya mata akai ba. Kuma ni kaina da hakan ya kasance, na ce to zahiri haka ne, ta yi dogon tunani kuma ta yi abin ma da ya kamata. Amma a tsakani da Allah, ko ni ɗin ba wai ba zan iya haƙuri ba, zan iya haƙuri akan haka, amma ba zan iya haƙuri a ce wai kwata-kwata wai ni ba zan zauna da shi wai mu yi magana ba. Dole sai mun yi magana. Maybe idan Allah ya taimaka ni, idan na zauna muka yi magana da shi, maybe ta sanadiyar haka sai kaga Allah isa wannan ya zame masa izina a rayuwa, ba zai sake yi ba. Amma rashin yi masa maganan, ni dai a tunanina kamar yana da hatsari. Amma tunda ita ta ga hakan shine mafita a tattare da ita, sai ne mata fatan alkhairi, na kuma ba ta haƙuri, na sake ba ta haƙuri, na haƙurƙurtar da ita saboda an ci zalinta. Kuma bari in gaya muku wani abin da ba ku sani ba, duk da wannan cin zarafin da yi mata, da wannan wulakancin da yi mata, bai hana ya ci gaba da cin mutuncinta ba. Dalilin bidiyon nan nawa yanzu a gurin nan
shine a yau da safen nan ya kamata ya mata shegen duka, ya kamata ya mata shegen duka, wai saboda shi yana tunanin cewa kun san tunda ba wai aure gare ni ba, akwai wa'insu maganganun da dole ni za su rinka yi min nauyi a bakina na faɗansu. So akwai dai matsala dai ta auratayya, jiya da daddare ne ko yaya dai ba su samu dai sun yi mu'amalar su ta sunnar annabi Muhammad manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Yau da safe kuma ya rinka takale so sai ya kama ta sai yi mata duka. Sai na tambaye ta meye dalilin to yin hakan da tai, sai ta ce dalilin yin hakan da tai na farko baya yin wanka, na biyu kuma yana ɗan zuƙe-zuƙe, yana ɗan shaye-shaye haka, to ita kuma ba ta son wannan auren. Kuma yanzu na ce to idan misali ya dawo sai ki zuba ruwa a bokitin wanka ki kai masa banɗaki, idan kika kai masa banɗaki sai ki ce masa ga ruwan wanka can na saka maka. Ta ce wannan an yi ya fi su dubu, ba zai irgu ba irin wa'innan abubuwan da na yi. Na ce to ba zai yi bane koya. Ta ce wallahi Allah zai iya shiga banɗakin ma ya tuntsirar da ruwan, ya fito ya ɗan kwakwara ruwan a ƙafafuwan shi da hannunsa, kamar misali idan ya fito ya zo ya nuna min kamar irin ya yi wankan kuma alhalin bai yi wanka ba. Sai na ce to wannan abu, to yanzu sai na bata wata 'yan shawara. Sai na ce mata to in ni ce ke ni yadda zan rinka yi masa, idan ya dawo din yana dawowa sai in zuba ruwa in cika bokitin dam in ce tashi mu je mu wanka ni da kai. Ta ce to wannan ne bata taba gwadawa ba. Haka dai irin dai yan dabarun nan namu dai na mata haka, so na dan dai ba ta dabarun mu na mata akan wannan. Muna tunanin cewa idan muka dan bi shi irin wa'annan dai za a iya samun maslaha tsakaninta ita da shi, saboda duk macen da aurenta ya mutu na yaƙini ba akan sarranta ba, wata akan sarranta ne, wata ba. An zaka tara su kamar kashi 20 haka, kashi 15 ba akan sarransu bane, sai dan babu yadda rasi. To ni kaina ba zan bata shawaran cewa ta rabu da shi wannan mijin nata ba zan taba bata wannan shawarar ba, magana domin Allah. Yauwa tunda mace ce 'yar uwata, kuma tunda har ta iya fitowa wannan abin da ya faru da ita ba wai ta fito ta gaya ma wani bane, ko kuma ta gaya ma uwarta, ta gaya wa ubanta, daga ita sai mijin nata, sai ita kuma wannan kishiyar tata da wannan abin ya faru da ita, sai kuma yau din nan ni ma kuma da na zo na ji wannan al'amarin, kuma shi ma dalili ne ya dalili ba don wannan dukan da ya mata ba. Ta yi inviting ɗina gidanta, ta zo muka zauna da ita, da ba zan ci nima wannan al'amarin ba, don ta yi alkawari ta ce ba za ta gaya ma kowa ba. Babu komai, an riga an zalunce ta, ta bar wa Allah. Na ce to alhamdulillahi, mun gode wa Allah, mun gode wa annabi Muhammad manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To tabbas inda a ce za a rinka samun mata irin wa'innan a rayuwa ta duniya, to gaskiya mutuwar aure zai dan ragu, saboda akwai abun ma da bai kai makamancin irin wannan abin da wannan mutumin yi ma wannan baiwar Allah ba. Wallahi aure yana mutuwa. To amma sai gashi kuma na ga cewa yayi mata wannan abin kuma ta yi haƙuri, ta ce ta bar wa Allah. Kai, na jinjina ma wannan baiwa Allah, na jinjina mata, na kuma ƙara jinjina mata. To dan Allah dan annabi maza irin wa'annan abubuwan a kiyaye. Mu dai mata ba mu isa mu hana namiji abin da ransa yake so ba, kuma ba mu isa mu mata ma ana ku neman mata ba, amma ku sani cewa akwai Allah yana nan a madakata. Ku rinka rage wa'ansu abubuwan da kuke yi wa mata, irin wa'annan cin zarafin da kuke wa mata, ku dan rinka rage shi saboda girman Allah, saboda girman annabi Muhammad manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku rinka tunawa Allah yana nan a madakata.
Allah yana nan a madakata. Na gode, assalamu alaikum.